أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق مولانا الشيخ إبراهيم ياسر رضي الله تعالى عنه. بايعك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كمان يندذا أغا title a sama, na sa wannan wani gajeren saƙo ne zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi da kuma ƙungiyar jama'atu nasirul islam da kuma wasu ba duka ba, wasu sashi daga malaman izala akan abin da yake faruwa a ƙasar nan na muƙabala da aka ce za a yi da Abdul Jabbar Nasiru Kabara. To alhamdulillahi abubuwa suna ta tafiya yanda ake so, yanda gwamnatin Kano ta ɗauko tsarin abin ta ga cewa ya kamata tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba na mutanen Kano bane kawai, annabi sallallahu alaihi wasallam na mutanen duk duniya ne gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Gwamnatin Kano aka zo mata da koke cewa ga waɗansu maganganu da Abdul Jabbar yake faɗa a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutanen Kano da musulmai da malamai da kuma dukkan ɗawa'i cewa ba su yadda da wannan abubuwa da Abdul Jabbar yake furtawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suka samu gwamnati kuma ta yi wuf saboda neman zaman lafiya ta shiga wannan harka domin ta ga an tabbatar da zaman lafiya, an kuma kare wa mutane dukiyoyinsu da aƙidarsu da ma duk abin da ya shafi musulmi da mutanen Kano gaba ɗaya da na sauran Najeriya. Domin a addinin musulunci ya sa shugaba ba wai kawai ya kare abin da ya shafi dukiya, gina hanyoyi, gina asibiti, har aƙida da kare imani, duk wannan ya rataya a wuyan shugaba. To alhamdulillahi gwamnatin Kano ta amsa wannan kira da malamai suka yi mata. To daga janibin bangaren Abdul Jabbar sai ya nemi cewa lallai ya kamata gwamnati ta haɗa shi zama da waɗannan malamai waɗanda suka kawo koken nan, da ma wanda duk yake masa raddi bai yadda da kuma abin da yake kai ba, a haɗa shi zama da shi domin su tattauna a ga yadda abubuwa za su kasance. Alhamdulillah, lokacin da gwamnati ta dakatar da Abdul Jabbar, malamai da dama a ƙasar nan sun fito sun gwada farin cikin su. Daga ciki abin da nake so na faɗa har da mai alfarma sarkin musulmi ka fito ka yaba wa Ganduje akan abin da yi. Jama'atu Nasirul Islam kin fito kin yaba wa Ganduje akan abin da yi. To kuma haƙi ne, tunda shi Abdul Jabbar ya nuna yana son a yi wannan zama, tare da cewa kafin ma ya nemi a yi zaman, mutane da dama an neme shi daga ɓangarorinmu na ɗariƙar Tijjaniya, daga ɓangaren Izala, an neme shi da dama ana so a zauna. Amma tun da ya bujiro da wannan abin ya ce yana so a zauna, gwamnati sai ta ce to yana da haƙƙi, don haka ta ce gwamnati za ta yi ƙoƙarin ta shirya zama. Kuma wannan abu da Ganduje sai yi kokari ya tuntubi malamai har waɗanda suke jihar Kano, tunda su wajen jihar Kano, tunda su ma sun zo sun yaba mai. To abinda nake so arju Allah ya kuna tutwa fi hadha mumillan jiddan, wato duk abinda nake so in yari kai shine sarkin musulmi ya tuna me ya faɗa da a baya, jama'atu nasirul islam ta tuna me ta faɗa da a baya, wasu daga cikin malaman izala su tuna me suka faɗa ne ban Ganduje. To amma jiya abin mamaki sai ga wata takarda ta fito daga ƙungiyar jama'atu nasirul islam tare kuma da mai maganan alfarma sarkin musulmi cewa su suna ganin bai kamata a zauna da Abdul Jabbar ba, saboda in an zauna za a ɗaukaka darajar shi, za a kambama shi, za a yi kaza. To gaskiya yan uwa da yawa ya kamata a nan mu bayyana wani muhimmin abu. Yawanci wannan fada da ake yi da Abdul Jabbar, wasu kamar mu dai yan ɗariƙan Tijjaniya, in yi magana akan yan ɗariƙan Tijjaniya nake magana akai, mutane ba su fahimci hadafinmu da manufanmu na yin fada da Abdul Jabbar ba. Manufanmu na yin fada da Abdul Jabbar da hadafinmu ba manufanmu zatin Abdul Jabbar ba, ba manufanmu shakhsiyar Abdul Jabbar ba, a cutar da ita ko a yi mai wani abu la.
ba shine manufanmu ba. Manufanmu mu muna faɗa da afkar da waɗannan abubuwan da ya zo da su, ba mu yadda da su ba. Ba mu yadda da waɗannan abubuwan ba, ba mu yadda da su ba, ba mu yadda da su ba. Abadan ba mu faɗa an ce wai ka ƙi mujirmanci amma ba tare da ka cutar da mujirmi ba saboda wata rana zai iya shiryuwa. Ka ƙi kafirci ba tare da ka ƙi haddin kafirin zatin shi kansa ba saboda wata rana kana burin Allah ya kubuto shi ya dawo kan daidai. To abin da yake akwai iskalin da yasa zan yi wannan sako zuwa ga sarkin musulmi, maganar da jama'atu nasirul islam suka rubuta da kuma sarkin musulmi cewa idan an zauna da Abdul Jabbar za a ɗaukaka shi, za a ɗaga darajarsa, za a yi kaza, to gaskiya sun faɗi a nan. Sarkin musulmi ya ƙara duba wannan abu da kyau. Jama'atu nasirul islam a mazauninki na ƙungiyar addinin musulunci kun faɗi. Dalili shine ku anan kuna duba zai ɗaukaka, ba kwa duba akan wa za a yi zaman, akan manzo Allah za a yi zama, akan annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu. Ba shaksiyin Abdul Jabbar ake dubawa ba, annabi Muhammadu ake dubawa. In akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, zaka ga malamai waɗanda suka fi malaman jama'atu, waɗanda suka fi sarkin musulmi, kai karankat annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai ya fi sarkin musulmi, ya fi jama'atu. Annabi ya yi munazara da kafirai, qul ta'ala nadu abnana wa abnaakum wa nisa'ana wa nisa'akum. Ba gashi ba, ku zo mu kira ku sun manaftahil, mu zo mu yi ibtihali. Waɗannan kafirai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su zo, shi ma ya zo. To yau idan mun fito muna cewa Abdul Jabbar yana cewa shi ba zai zauna da wasu ba, sai dai malaman da suka fito suka yi koke cewa su fito waɗannan malaman su fito, muka ce Abdul Jabbar ba karka damu da malamai, ka ce malam wane da malam wane da malam wane da shi kake so ka zauna, ba wannan bane mushkila. Ko jariri aka nuna mai aka ce mai ya zauna da shi, ya kamata ya zauna da shi, saboda me kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Kar ka duba shaksiyan wanda za ku zauna da shi, ka duba shaksiyan wanda ake magana a kansa, annabi Muhammadu ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam. To in akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi magana, kaga ya kamata mu fahimci wani abu mai muhimmanci. In mun cewa Abdul Jabbar yana cewa shi sai manya-manyan malaman nan zai zauna da su kuma suna cewa a'a, su kuma malaman, su kuma jama'atu nasirul islam suna cewa su kuma barasu, muka ce mai ba haka bane, da kowa ma ka yadda ka zauna, akan annaba ake magana. Su kuma jama'atu nasirul islam yau sai suka fito suna cewa in an zauna za a daga shaksiyansa. A'a, kar hasada ya rufe mana ido, kar hasada ya rufe mana ido. Mu lura da wani abu da kyau. Ɗaukaka duk wani malamin da za a kawo daga jama'atu nasirul islam, magana ce ta gaskiya kawai a faɗe ta in tazo. Duk wani malamin da za a kawo daga jama'atu nasirul islam ya kai Abdul Jabbar ɗaukaka? Ba wanda ya kai shi ɗaukaka a cikinsu, ba wanda ya kai shi asali da nasaba a cikinsu, a cikin jama'atu ɗin. Waye shi a nuna mana? Daga malaman izala, Kabiru Gombe ko Balalau, waye a cikinsu yake kufu in Abdul Jabbar? Ba fa su fi shi ba, ba wanda ya fi shi a cikinsu. Kawai yana kan ba daidai ba Abdul Jabbar, na'am Abdul Jabbar yana kan ba daidai ba, za a zauna da shi, za a zauna da shi saboda zatinsa, ba saboda zatinsa ba, saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce ta gaskiya da ya kamata mu gaya wa kanmu. Wannan abin da aka sa sarkin musulmi yayi, an yi wa sarkin musulmi wani irin nadi da bai kamata yi ba. Waya cewa gwamnatin Kano kuma yanzu gwamnatin Kano ana mata fata alheri da ita da malamanta. Da kun san abin mas'alar na gwamnatin Kano ne kuka shigo kuka yi godiya? Kun ga wannan ba daidai bane. Babu shakka daga cikin malaman izala akwai waɗanda suka yadda a zauna da Abdul Jabbar. Misali, yanzu in ba da misali, waɗanda suka ba da uzurin rashin zama suka ce abin da yasa ba za su zauna da Abdul Jabbar ba, sun ba da uzuri wanda uzurin su karɓaɓɓe ne. Ni a wajena uzurin su karɓaɓɓe ne. Misali, Dr. Sani Rijiyar Lemu ya fito ya yi magana, ya ce abin da ya sa shi ba zai gabatar da kansa wajen zama da Abdul Jabbar ba, shi ne Abdul Jabbar yana yin dogon karatu na awa 3, kuma kowa ya sani, wani ma awa 5. Ya ce shi kuma bai saurara ba, bai ji me yake cewa ba. Amma ga wane da wane da wane daga cikin ɗalibaina, ga wane da wane daga cikin ɗalibaina, waɗannan ina so ya zama na kaji. Ina so waɗannan daga cikin ɗalibaina ya zama da sun zauna da shi, saboda su suna iya bibiyansa, sun ji me ya faɗa. Ni kuma ban ji me ya faɗa ba, to kaga wannan uzuri ne makbul. Bai ji me ya faɗa ba, inda ya ji me ya faɗa ma'ana zai zauna da shi. To tunda bai ji ba, ga waɗanda suka ji, kuma ya faɗa ya ce in ka yadda waɗanda suka ji ɗin nan, ni ma ka yadda ni. Kaga wannan magana ce ta gaskiya.
wannan magana ce ta gaskiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, Daurawa ya fito ya yi magana. Daurawa maganan da ya ce shi zai zauna, abin da ya sa ba zai zauna da shi ba, shi a tunaninsa bai yadda da hankalinsa ba, haka ya faɗa. Uzurinsa kenan. Kaga uzurin dai ba wai yana nuna gwada cewa shi ba zai zauna ba, yana dai da wani personal uzurinsa. Amma uzurin nan da jama'atu ta kawo na cewa in an zauna za a ɗaukaka shi. Ɗaukaka shi to wannan ya zamo kamar alama ta hasada. Wacce ɗaukaka? Duk wanda za su zauna da shi ɗin daga cikin jama'atu ɗin, akwai wanda ya kai shi ɗaukaka ne? Ba wanda ya kai shi ɗaukaka. Ko shi Dr. Khalid yanzu, Dr. Khalid sakatare na Jama'atu Nasirul Islam, in ba ɗalibai waɗanda suke harka da suke alaka da ilimi ba, sai ka kira sunan shi a cikin mutane dubu ba wanda ya san shi. To kaga wani batun cewa za a zauna da shi, za a ɗaukaka shi. Dan Allah mu muna son waɗannan abubuwa. Yanda gwamnatin Kano ta ɗauko tsarin nan, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma dama Allah ya taimaka, kamar yadda muka ji jawabin mai girma kwamishina na addinai Baba Impossible a Kano, maganan da ya yi cewa malaman da za a gayyato su ma fa su zo daga wani gari, ba wai da su za a yi tattaunawa ba. Tattaunawa ne na malamai 'yan jihar Kano, su ne waɗannan su zaman to observers. Kuma Kano da ta ba da wannan gayya, gwamnatin Kano da ta ba da wannan gayya, ba ta bayar ba ne don malaman Kano ba za su iya yin abin da za su yi ba, la abadan. Ta bayar ne saboda kawai cewa abu ne da ta ga ya shafi dukkan musulmai gaba ɗaya. Don haka batun wannan Jama'atu Nasirul Islam da take fitowa, dalilin ta na cewa wai in an zauna da Abdul Jabbar za a ɗaukaka shi, to wannan dalilin kuskure ne. Su janye shi, su duba annabi sallallahu alaihi wasallam za a zauna a kansa. Yawwa, in annabi ya yi munazara da kafirai, baka da hujja da aka ce wai kai an ka zauna da wani zaka ɗaukaka shi, to ya ɗaukaka mana. Sai ne kai ɗaukakan ne damuwarka ko kuma kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka mu ba mu tare da afkar da Abdul Jabbar yake kai ko miskala zarratin. Ba mu tare da shi, muna tare da duk wanda zai yaki waɗannan afkar din, zai yaki waɗannan tunani na Abdul Jabbar. Amma ba mu tare da kuma wai a dinga fakewa da in an zauna da wani za a ɗaukaka shi, za a zauna da annabi ne. Misali zan bayar jama'a domin sarkin musulmi ya ji ya kuma tambaya. Maulana Shehu Ibrahim Sale, ga mu muna nan Abuja, lokacin da aka je aka gaya mai maganan nan, aka ce gashi za a yi zama, sai aka ce mai to amma kuma aka rama kuma Allahu Shehu Ibrahim Sale fa aka ce mai amma aka rama kallah wannan zaman kuma yayi muku kaɗan, ana ganin ba sai kun zauna ba. Yace a in ni zaman ya mun kaɗan, wanda za a zauna a kansa shi kuma ya mun kaɗan, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi kuma ya mun kaɗan. Ashe kaga ba matsalan zama na kaɗan bane da sauransu. To duka bangarori biyu mu kiran da muke yi daga bangaren Abdul Jabbar, kar ya dinga cewa sai da wane zan zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zauna a kansa, annabi kuma ya fi wane da kake so ka zauna. Kawai ka fito, in ka ce da gaske abin da kake yi, ka fito a zauna da kai. Wannan shine magana. Kowa aka sa maka kawai kar ka yi sharadi da wane, wannan ba sharadi bane. Su ma kungiyan jama'atu da wasu ina faɗan wasu ba duka ba, wasu daga cikin malamai dala da suke cewa in an zauna da shi za a ɗaukaka shi, za a abin nan. A'a, ina ruwanka da ɗaukakan shi, ya ɗaukaka mana sai me? Magana ce ta zama kawai ku haya ɗaya, an zauna ga gaskiya ga ƙarya. To shikenan, yanzu misali dan Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, dan Allah. Sai Abdul Jabbar sai ya zauna ko da sarkin musulmi ne, sarkin musulmin gaba ɗaya sai ya zauna da shi, sai ya ƙara ɗaukaka da ni. Ba abin da zai kara mai ɗaukaka, saboda duka ya fi su. Magana ce ta gaskiya, ya fi su kawai, ya fi su. Ko sarkin musulmi Abdul Jabbar ya zauna da shi zai wani ƙara ɗaukaka ne? Da haka mu ba damuwan mu wancan bangaren suna in mun zauna za mu ɗaukaka wannan, shi kuma yana wannan bangaren in na zauna da yara gwanda da manyan su. Duk wannan a ajiye su. Akan wa ake so a yi zama? Akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da koma waye a zauna. Wannan shiri da gwamnatin Kano ta yi shiri ne mai kyau, ya ƙawatar, ya ba da abu mai kyau. Kuma muna kira da babban murya, lalle gwamnatin Kano kar ta janye, ta ci gaba da shirin ta ranar Lahadin nan, a zo a zauna, zama ne na 'yan awanni, a bayyana wa mutane gaskiya hakikanin abin da yake akwai, a bayyana wa mutane gaskiya hakikanin abin da yake akwai. Kuma dama shi sarkin mai girma gwamnan Kano, gayyatan da ya bayar wasu garuruwa ba ya bayar bane dan malaman Kano ba su yanda ya su. Yawa, akwai in an ga dama za a kira kowa, suna nan da kuma kowane bangare. Sai in ya so in ya ga dama sai ya ce to shikenan, ba manyan malamai ne na Tijjaniya a Kano, zai kira su. Ba manyan malamai ne na Qadiriyya a Kano, zai kira su. Ba manyan malamai ne na Izala Salafiyya a Kano, zai kira su. Sai ya ce to shikenan su yi alƙalanci, wani su yi alƙalanci.
abin dan ya taso a Kano ne sai sa ake son a yi shi a Kano, amma abu ne da ya shafi dukkan musulmai. Dan haka mu abin da muke kira, idan sarkin musulmi wannan kira namu ya ishe shi, muna kira da cewa wannan fatawa da aka fitar ƙarƙashin jama'atu nasirul islam da da'awar cewa in an zauna da Abdul Jabbar za a ɗaukaka shi, wallahi wannan kuskure ne, wallahi tallahi kuskure ne. Mu ba damuwan mu wai wane zai ɗaukaka wane zai kaskanta ba, damuwan mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In yau kaman ɗazu uzurin da na faɗa Daurawa ya faɗa ya ce kaman shi uzurin da ya bayar, ya ce yana daga cikin uzuri na shine shi abinda Abdul Jabbar ya yi maganganu ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani kuma ya hana, kamar wasu lokacin farkon taron da aka yi irin su shehi mai hula da sauran wasu malamai na bangaren izalan, ina tsammani har da su Abdullah Pakistan da sauransu a Kano, abinda suka faɗa suka ce Allah ya hana cewan ka zauna da wanda yake yana batanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To amma hikimar zaman shine a bayyana gaskiya, saboda waɗanda suka rudu da wancan abin su gane ga yanda ake tafiya ga kuma abin da ya dace, ga yanda ake tafiya ga abin da ya dace. Da aka yana daɗa jaddadawa ɓangarori guda biyu, ɓangaren Abdul Jabbar ya janye bisa shawara, ya janye cewa sai da wane da wane da wane zan zauna, wannan matsala ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma ɓangaren sarki musulmi sun ce an zauna za a ɗaukaka shi, wannan maganin bai kama hankali ba, duk wanda zai zauna da su ɗin ba su fi shi ɗaukaka ba, don haka ba wani batun ɗaukaka. In za ku halatta kun ga girman Annabi ya kai ku zo ku halatta kawai, wannan shine magana ta gaskiya. Wannan takarda da jama'atu ta rubuta kuskure ne, kawai mu abin da muke roƙo Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba mu daman wato tabbatar da abin da yake shine daidai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zama tana nan, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi ranar Lahadi yanda gwamnatin Kano ta sa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi. Muna roƙon Allah ya bayyana gaskiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tare da kowace malamai na kowane da'ifa na kowane bangare da suke ganin ya kamata a yi wannan zaman, sannan kuma kowa ya tafi gurin bisa da kyakkyawan niyyar bayyana wa mutane gaskiya. Kuma muna daɗa jaddadawa, ba ma faɗa da shakhsiyan wani mutum kwaya ɗaya mu ce kawai saboda muna gaba da shi, ƙungiyar mu ba ɗaya ba kawai, ko shi ne mai gaskiya ko shi ne mai ƙarya kawai dai ya je ƙasa tunda ƙungiyar mu ba ɗaya ba, babu. Da afkar muke faɗa, abinda Abdul Jabbar yake kira akai ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda ba. Taba manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, taba zatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba mu yadda ba. Kuma akan wannan za a yi zama. Wannan shine jawabi a takaice. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa wannan sako ya riski sarkin musulmi, ya riski kuma kungiyar jama'atu nasirul islam da wasu daga cikin malaman izala da suke ganin wayan an zauna da wani za a ɗaukaka shi. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.